اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ Allah taimake ka. so gare a yau cikin girmamawa da kuma isowa zuwa gare ka domin isar da ta'aziyyar mu bisa ga wannan babban rashi da aka yi. Muna roƙon Allah ya ƙara maka haƙuri, ya ƙara mana haƙuri da ɗaya, ya gafarta masa, ya sanya shi a aljanna. Gaskiya ne dukkan mummuni sai an gwada shi, musamman masana irin ku wanda cikin ilimi babu wani abu sabo daga abin da muka sani daga baiwar da Allah ya yi. Saboda haka Allah zai iya gwada mutum ta kowane hali. Wannan gwaji da kuma shi kuma komawarsa ga Allah gwaji ne mai nauyi musamman a wannan lokaci da ake zaton abu da yawa daga gare shi. Domin abu ya faru haka matsayin kuma da mai da kai a cikin ne kafin ba, amma dai in an gwada ne kawai. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba ka hakuri ya sanya shi aljanna, iyayen shi cikin gida kuma Allah ya ba su hakuri, Allah ya tausaya bi izinin Allah kuma ya kyauta na mu zuwa na ƙarfi. Zan roƙi cewa ne hailala 11 istighfar 11 salatin nabi 10. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. bayan ka da girma Mejo Hamza Al-Mustapha, daya daga cikin fitattun 'yan kishin ƙasar nan, masu kishin arewa kuma masu nuna damuwarsu a halin da muke ciki. Dan kai daɗe muna maka gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan kai daɗe muna godiya kwarai da ni da iyalan gidana da sauran 'yan uwa da sauran almajiran makarantar mu baki daya da ainihin al'ummar garin riga cikin da lokal gaman dukkanin kai daɗi muna godiya kwarai da nuna alhini da damuwa da kai akan wannan jarabawa da Allah ya sokar gare mu. Allah ya marayu barka, Allah ya saka maka da alheri. Yadda kai irin wannan tattaki aka zo aka yi wannan zumunci, muna roƙa maka Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma kamar yadda ka sani ita ta'aziyya ibada ce, kuma Allah yana ba da ladan irin wannan ibadar ga wanda ya yi ta. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa maka ladan wannan aikin a mizanin ayyukan da na kai. Ran kai daɗe bayan wannan muna bibiyar ka ba tun yanzu ba, tun lokacin da aka ce an tsare ka. Wallahi billahi Allah shi ne shaida, tun lokacin babu yadda za a yi wani gurbi na addu'a ya zo ba ne maka addu'a. Kuma har Allah ya yi baka fito, muna ganin irin matakan da kake ɗauka na ƙoƙarin yadda kake nema mu fahimci kanmu. Hatta wata ranta da kaje kai a jamhuriyar Nijar
ban kare ba sai da na saurare ta tun daga farko har zuwa ƙarshe, da irin yadda turawan mulkin mallaka suke cutar da mu, da yadda suke haɗa abubuwa a kan mu. Duka wa'innan lakcoci da wuya a ce ka gabatar da wata lakca ba tare da nadanta ba. Shi dan uwa da ke kusa da kai na sha yi mai magana, shi ma ya sani. Ne mai magana sai ce akwai labul kaza ba zo wannan labul ba. Ran nan mun yi sanar da ina tashi sai kira sai ya kuri ba. Kuma akwai malam Alhaji Haruna Bunkau da ke Tafa, shi ma mun sha yin wannan maganganu. Fatan mu ranka ya daɗe, abinda muke roƙo, akwai wata kalma da Hausa ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Abinda muke roƙo ranka ya daɗe, ku fitattun mu zakakuranmu da ke arewacin ƙasar nan, don Allah don girman Allah ku haɗa kai. Haɗa kan nan naku zai taimake mu. Wanda ya ƙi yarda ku kyale shi ba zai iya cutar da mu da komai ba, amma ku kun ku kokari ku haɗa kai ku guda. Allah ya ce wala tanazu wa tabsharu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce wala tanazu, kada ku rika ja wannan ya ja wannan ya ja. Allah ya ce kuna wannan kasashen za ku ba in kun wace wata zahaba ne wucin kashin ku zai tafi. To wani dunkulallen magani za a sha a haɗa ƙarfi, sai Allah ya ce wasu biyu ya haƙuri da juna, domin Allah yana tare da abu. To in aka haɗa kan wanda duk ya ware kansa bai iya cutar da ku, amma da zaran an yi haka nan kai da ɗaya gyaran da kuke ta kokari samu za a samu. Wata musiba ce nake gani Allah ya jarrabi 'yan arewa da ita, wai mu ba mu da aiki sai ci mutuncin wannan ba za a yi wani dan me zan ba wani goyon baya ya zama kaza, dan me zan taimaki wani ba shi abin ka ya zama kaza. Shugabancin nan kuma kujerar nan ba kwaya ɗaya ce, kuma babu yadda za a yi a hauta mutum biyu ko uku ko biyar ko goma rana ɗaya, dole ne ɗaya ne a kai. Muka taru kuma yadda in na ɗaga hannu 'yan yatsun nan nawa wani ya fi wani, don ana tafiya da tafiyar siyasa da tafiyar addini, kai in za ka yi wa kanka adalci ka san wanda ka fi ka san wanda ya fi ka. Amma mu ba mu yadda da wannan ba, wai kowa sai ɗauka shi ma daidai wa daidai yake da wannan. Ranka ya daɗe, muna biye da kai, bayanan da kake yi na sirrin tsibiti, inda mutanen mu suna fahimtar abin da kake faɗi da sun gane da aka saka. Amma dai mun tabbatar ko ba daɗe ko ba jima Allah baya barin nashi. Saboda haka ranka da daɗe, effort da kake a kan wannan karka fasa. Muna roƙa muku Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu ku haɗa kanku guri guda don ku fitar mana da kitse a cikin wuta. Allah ya mana jagora, da za ku mura khairan, yadda Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya da kai gida lafiya, da kai da tawagar ka baki daya. ربنا تقبل منا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على انفسنا، حسبنا الله على اموالنا، حسبنا الله على اعراضنا، حسبنا الله على ديننا، حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.